Tarƙashi, shin ko menene dalilin da yasa ake ganin cewa da yiwuwan waɗannan ƙasashe guda uku wato ƙasashen AES su koma wannan ƙungiya ta ECOWAS? To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku wani sabon shirin namu na yau. Idan kai baƙo ne a wannan tasha tamu ka danna mana subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa yanda za ka ringa samun saƙonanmu cikin sauƙi. Da zarar mun ɗaura shi a manhajarmu na YouTube zai shigo zuwa wayanka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yau dai za mu yi magana ne wato akan waɗannan ƙasashe guda uku wato ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso, ƙungiyar AES daga baki ɗaya. Akwai wasu mutanen da suke kallon cewa tabbas Nijar da waɗannan sauran ƙasashe za su iya yunƙuri su koma wannan ƙungiyar ECOWAS domin cimma wasu burirrikansu da suka sa a gaba, wanda kuma wasu mutane suke ganin ai tunda dai sun riga sun fice to maganan ma a koma ma bai taso ba. Tabbas waɗannan ƙasashe guda uku sun riga sun bar wannan ƙungiya kenan har abada ba za su taɓa komawa ba. Sannan dukkan wasu maganganu da za a fito ana faɗi ba fa zai sa wai su mai da hankalin su ƙoƙarin marmarin cewa komawa ƙungiyar ECOWAS ba. To shin me ma dalilin da ya sa ita ƙasar Nijar ta fita a ƙungiyar ECOWAS? To dalilin dai yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ƙasar Nijar ta bar ƙungiyar ECOWAS shine ta lura da cewa tabbas ƙungiyar ECOWAS ba yana ƙara tsinana ma ƙasan wani abu bane, sai dai ƙasa ma da take ƙara ƙoƙarin don kwafewa sanadiyyar rasa wasu abubuwa da dama wanda da take cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin ya kamata a ce ta samar da waɗannan abubuwa. Sai bai yiwu mata ba ta samu damar da ta samar da waɗannan abubuwa ba wato don taimaka ma 'yan ƙasanta wato talakawanta kenan. Sai take ganin idan da za ta rabu da wannan ƙungiya ta ECOWAS ta zo ita ta buɗe ƙasanta wato AES ɗin kenan, tana ganin in sha Allahu hakan zai haifar da ɗa mai ido duba da akwai wasu losses wato rashi da ta samu bayan haɗaka da ita ƙungiyar ECOWAS ɗin na wasu shekaru da dama wanda ba kowa ya fahimci hakan ba sai da shi yanzu General Sani ya shigo cikin fagen mulkin ya ga irin abin da ake gudanarwa wato a presidency ɗin gabaki ɗaya. Yana ɗaya daga cikin abin da ya rinjaye shi kenan ya ga ya kamata ya fice daga wannan ƙungiya na ECOWAS ya ƙoƙari ya yi forming ɗin wata ƙungiya ko don ƙasar Nijar za ta ci gaba. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ƙasar Nijar ta yi ƙoƙari ta yake cakanta ta fita ta bar wannan ƙungiya ta ECOWAS saboda samun ci gaba ga ƙasan da kuma sauran talakawan ƙasan. Yanzu lokacin da Bazoum yake mulki idan kuka lura da shi duk wasu al'amuran shi ba wai za mu ce ba yana yi don talaka ba ne, a'a shi ma don talakawa yake. Amma sai dai duk wani abu na shi ya fi ƙarfi ga Faransa ne, a inda kuma shi wannan Chani da ya amsa mulki ya nuna cewa baya tare da Faransa ko kaɗan. Tabbas sai dai su je su yi rayuwansu shi ma ya yi rayuwan shi duk da cewa Faransa ita ta raina ƙasar.